To fa ana wata sai ga wata, asirin wani ƙaramin yaro ya tonu bayan ya dawo daga wajen Bello Turji. Abin da zai baka mamaki shine ko da wani lokaci wannan harka ta garkuwa da mutane kullum tana ƙaruwa ne a arewacin Najeriya, duk da dai a zahiri hukumomin ƙasar nan kullum suna ƙoƙarin su yaƙi wannan harka ta 'yan bindiga ne, to amma kuma ko da wani lokaci sai ka dinga samun mabambantan labarai. Shi dai wannan ƙaramin yaro kamar yadda kuke gani, lalle bayan jami'an tsaro sun samu nasarar cafke shi, inda ya fito ya bayani ƙuru-ƙuru yake lalle shi da kansa ne ya je wajen Bello Turji domin ya sa shi wannan harkar garkuwa da mutane. Duk da dai wannan yaron ga shi nan ƙarami ne, wanda kwata-kwata bai kai shekaru 18 ba, wanda a dokar ƙasa lalle bai isa a hukunta shi ba, kuma a dokar musulunci ma lalle bai isa a hukunta shi ba. To amma dai tunda ya dai riga ya tasa dole yanzu, kuma yana da irin wannan muguwar ɗabi'a a zuciyarsa, to lalle fa akwai babban matsala, domin idan yanzu bai riga ya fara wannan harka ta garkuwa da mutane ba, to a ƙarshe fa in ya girma lalle zai iya shiga harkar garkuwa da mutane. Duk da dai yanzu haka yana hannun jami'an tsaro, kuma a cikin furucinsa lalle ya yi magana mara kyau, tunda ya ce lalle yana son ya ga ya kashe iyayensa ne gabaki ɗaya. Duk da dai su masu tambayar lalle ba su tambaye shi ba menene dalilin da yake so ya kashe iyayensa, domin dai kowa san cewar dan dai mutum har na gari ne, ko da wani lokaci idan ya taso ya samu dama Allah yake ya taimaki iyayensa bakin iya abin da ya ga zai iya. To amma kuma shi wannan yaron gashi an samu bambancin haka, inda shi da kansa ne yake gurin lalle ya samu bindiga domin ya zo ya kashe iyayensa, wanda kowa san duk irin ta'addancin da ɗan bindiga Bello Turji yake yi lalle bai kashe iyayensa ba, kuma suna nan a raye, domin dai ko da wani lokaci baka da wasu mutane a faɗin duniya wanda suka fi iyayenka, lalle sai dai Allah da manzon Allah su kaɗai ne suke gaba da iyayenka. To amma kuma shi kuma wannan yaron shi kuma babban golinsa shine lalle ya kashe iyayensa, wanda a yanzu idan ba ku manta ba a kwanakin baya akwai wani yaro wanda aka samu irin wannan, wanda ya fito a kafafen sada zumunta, inda ya zo ko da wani lokaci yana zagin iyayensa, musamman mahaifiyarsa lalle ya fi yawan zaginta. Amma wannan zagi da aka ga yana yi da dama wasu wannan abun bai musu daɗi ba, inda suka fito suka nuna damuwarsu cewar lalle wannan yaron abin da yake ba abu ne mai kyau ba, domin ko shi shege ne lalle bai kamata a ce ya fito yana zagin iyayensa ba. To amma kuma abin da ya ba mutane mamaki a wancan lokaci, sai aka ji lalle Aminu J Taru ya fito ƙuru-ƙuru yana cike wannan yaron lalle wani mai gidansa yana neman sa, domin ba a san abin da ke damun yaron ba, lalle ya zo a ji bukatunsa. Idan abu ne wanda za a iya maganinsa lalle a mishi maganinsa, idan abu ne kuma wanda aka lalle ba za a iya maganinsa ba, to lalle sai a ɗauki matakin da ya dace a kansa. To lalle shi ma wannan yaron abin da ya kamata a bi kenan, lalle idan an ga na kai shi makaranta ne ya fi kamata, to lalle a kai shi makaranta. Amma yanzu wannan yaron tun da ya nuna haka, to lalle zama da shi akwai matuƙar haɗari, domin ba yanzu ake ji ba, lalle gaba shi ake gudu. Abin da zai baka mamaki shine wannan harka ta ta'addanci yanzu ta riga ta yi katutu a arewacin Najeriya, kuma mafi yawanci za ka samu talakawa su ne ke cikin wannan harkan 100%. Ko da ma ka kaddara akwai sa hannun masu kuɗi, to amma za ka ga su kwata-kwata ba a cika kama su lalle da wannan muguwar harkar ba. Mafi yawanci talakawa za a ga su ake samu da irin wannan muguwar harkar, inda ko da wani lokaci lalle suka yi garkuwa da mutane domin a ɗauki kuɗin fansa a basu. Kuma duk irin wannan kuɗin fansan da za a ga an ɗauka an masu lalle baya kai ko ina, domin dai mafi yawanci a ɗauka shine a je a sayo makamai, sannan kuma a je a ci abinci, daga nan za a ga kuɗin ya riga ya ƙare. Yanzu a wannan rayuwar da muke ciki, wanda ma ya je ya ƙwaro tsakaninsa ga Allah ya nemi halal, kuɗinsa ba su taru ba, to balantana masu garkuwa da mutane. Kamar da shi kanshi shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya faɗa cikin hirar da aka yi da shi kwanakin baya, inda ya ce lalle inda kuɗi yake so tara, lalle ya san irin garkuwar da yake da mutane, lalle yanzu ya ga lalle ya tara kuɗi. To amma lalle shi ya ce ba gurin da yake shi ma a ce ya ci gaba da kashe mutane ba, inda babban malamin addini Sheikh Murtala Asala ya fito a wannan lokaci ya maida mashi da martani, ya ce in dai har lalle ba gurin da yake ba ya ci gaba da kashe mutane, to lalle ya kamata a ce ya aja wannan bindigan, lalle ya tuba daga irin wannan hare-hare da yake kai mutane. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci za ka ga mai kuɗi yana kishin mai kuɗi dan uwansa, mai mulki kuma yana kishin mai mulki dan uwansa, talaka ne kadai bai kishin
kishin kansa. Wannan hare-hare duk da ake fama da shi a arewacin Najeriya, 'ya'yan talakawa ne suke zuwa suke kama 'ya'yan talakawa 'yan uwansu suna kashewa. Amma ni tun da na taso a rayuwata ban taɓa jin an ce gashi ɗan mai kuɗi kamar Dangote ba ya kama kamar ɗan gidan Atiku ya kashe, ni ban taɓa jin wannan ba. Amma duk wannan aikin ɓarnar da ake yi, kaji an ce an je an sace wayar ne, za ga ɗan talaka ne ya je ya kwace kayan ɗan talaka. Kullum ko da lokaci talakawa su ne suke ƙara tsiyata kansu da kansu, ba fa gwamnati ne ke ƙara tsiyata su ba, domin su ne kansu ya rabu 100%. Yanzu ko kwanan nan idan ba ku manta ba, cikin satin nan akwai wani faifan bidiyo da ya fito wanda ya tala hazo a kafafen sada zumunta, inda ake tunanin wani ɗan daba ne wanda ya ƙware wajen kashe mutane da kuma ƙwace musu wayoyi ya mutu a jihar Kaduna, inda wasu da dama suka fito suna faɗan irin abubuwan da ya marasa kyau lalle kafin ya rasu. Amma kuma aka samu wasu 'yan iska daga cikin 'yan daba 'yan uwansa suka fito suna kare shi, har ma suka fito kuru-kuru suna zagin malaman addini cewar lalle malaman addinin nan abubuwan da suka fito suna faɗa kan wani ɗan daba lalle ba daidai ne ba. Wanda ko ɗan daban nan lokacin da ya rasu da dama lalle ba a ga manyan mutane wajen ɗaukar gawarsa ba domin a kashe makabarta. Mafi yawanci 'yan shaye-shaye 'yan uwansa lalle su ne suka ɗauke shi zuwa makabarta, da kuma ƙananan yara inda aka ɗauke shi lalle ana iface ana murna cewar lalle an huta da mugu iri. Kuma irin waɗannan mutane masu addaba jama'a waɗanda ba su ji ba su gani ba lalle suna da yawa yanzu a cikin mutanenmu, waɗanda kai baka isa ka ce lalle ga iyakansu ba. Akwai wanda a zahiri lalle an riga an san su, akwai kuma wanda suke lalle ba a san su ba. Mafi yawanci wasu idan za su yi wannan aikin barna sukan tashi su bar garin da suke kwata-kwata. Wasu ma arewacin Najeriya idan 'yan arewa ne za ka ga suna barin arewaci ne su koma kudanci, wasu kuma idan a kudanci suke lalle sukan dawo arewaci ne domin su yi aikin barna kawai su koma. Ba ka sanin mutum lalle yana aikin barna irin wannan sai fa da asirin shi ya tonu ya riga shiga hannu, a lokacin za a gane cewa lalle yana aikin barna. Wanda kuma wani lokaci a zahiri mutum ya nuna cewa lalle shi mutumin arziki ne kuma yana cikin mutanen arziki, kuma komai za a yi da shi za ga na arziki ana tare da shi. Tunda wani za ga ko shaye-shaye ba a san yana yi ba, ko harkar neman mata za ga ba a san yana yi ba. Amma abin da zai baka haushi kawai sai ga wani lokaci an tsince shi a cikin irin masu garkuwa da irin garkuwa da mutane irin haka. Musamman yanzu idan ka je ƙauyuku inda za ga sarakuna ne na ƙauyuku wanda za ga duk irin wannan harkar garkuwa da mutane da ake yi lalle da sa hannunsu, kuma ba za ka taɓa gane haka ba lalle sai da asiri tono, ko dai aka kama wani ɗan bindiga ya zo na cewa lalle da su a ciki, ko kuma a'a wani lokaci ma za a je a kai wani hari ne ya zamanto kuma da shi mai anguwa a cikin wannan masu kai hare-haren sai an kama mutum sannan sai ga ido ya daina fata. Idan ba ku manta ba ko cikin satin da lalle akwai wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta, inda asirin wani mai anguwa ya tono a jihar Katsina shi ma lokacin da suka kai wani hari na ta'addanci a ƙauyuku inda suka saba kai wannan hare-hare. Bayan jami'an tsaro lalle sun zo wannan guri inda suka tare wa'innan masu garkuwa da mutane, inda Allah ya ba sa'a baccin sun sabke wa'innan mutane sai ga lalle ɗaya ma mai anguwa ne na wannan yankin, amma kuma ake haɗa baki da shi inda ake zo ake garkuwa da mutane, wanda kafin asirin wannan mai anguwa shi kai shi tono a wannan lokaci. Duk wani hari da aka kawo na ta'addanci a wannan lokaci lalle wajen wannan mai anguwa shi ake zuwa a kawo mashi ƙaran abubuwan da suke faruwa. Sannan kuma idan wasu mutane suna faɗa a wannan yanki lalle gurin shi ake zuwa domin ya samu ya sasanta mutane. Idan sasanci bai yi bane wani lokaci yakan tura su gurin 'yan sanda. To amma kuma sai gashi abun kunya wannan karan lalle an kama shi a cikin masu garkuwa da mutane. Abin da zai baka mamaki a wannan lokaci wasu da dama lalle ba su shirya cewar lalle sai da cewar wannan mai anguwa da hannu a cikin masu garkuwa da mutane ba, amma lokacin da suka zo suka gashi lalle gashi dumu-dumu kuma yana amsa tambayoyi lalle cewar da irin waɗannan abubuwa da ake na garkuwa da mutane a wannan yankunan lalle da sa hannunsa. To daga nan lalle mutane suka riga suka yadda. Kuma irin wannan cin amana lalle ana samun ta dama cikin mutane. Wani lokaci za ga su kansu daga cikin jami'an tsaron 'yan sanda ko daga cikin jami'an sojoji wani lokaci da dama sukan kama 'yan uwansu lalle da wannan harka ta ta'addanci da mutane. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci idan an fito cewar ana wannan harkar garkuwa da mutane an zo ana zagin su ana ce Allah ya tona asirin su, sai ga masu harkan fa suna cikin al'umma suna kallon su kuma suna jin ana wannan tsinuwa, amma kuma sai ka ji sun ce amin. Idan ba ku manta ba ko a kwanakin baya lalle a garin Zaria an kama wani wanda yake limami ne ko malamin addini ne shi ma, inda aka same shi lalle a cikin wannan harka ta garkuwa da mutane, wanda a yanzu haka idan ka je gidansu ma za ga har yanzu makaranta ne a kofar gidansu kuma akwai masallaci wanda har yanzu babansa lalle yana karantar da almajirai kuma
shi ma haka yake yana kanta da wannan almajirai, sannan kuma malami ne na tsubu. To amma kuma a ƙarshe sai bincike ya zo aka samu cewa lalle hare-haren da ake yawan kaiwa a yankin Zaria lalle wannan bawan Allah da hannunsa a ciki. A ƙarshe kuma haka zo aka kama shi a wannan lokaci, kuma kun ga yana da mata huɗu a wannan lokaci da kuma ƴaƴaye. Yanzu haka wannan mutumin ya tafi ya ba musu abin kunya, duk da dai tun da aka kama shi a wancan lokaci lalle wasu da dama sun ce an kashe shi, tunda har yanzu lalle ba mu ji alamar cewa wannan mutumin an sako shi ba. Dama wasu sun ba da labarin cewa lalle tun da jami'an tsaro suka cika hannu da shi lalle wannan bawan an riga an kashe bawan Allah nan an riga an kashe shi. Dan Allah da Annabi, idan yau da farkon zuwa ka wata tasha tamu ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai lakin, muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Mi sunanka? Ahmawa. Ibrahim. Wani wuri kake? Buda. Mi sunan babanka? Ibrahim. Mi sunan mamanka? Zara'u. Kana shaye-shaye? Da mi haka sha? Ina shan wari. Ina shan dipa. Ina shan ela. Ina shan esb. Ina shan waga ezete. Kuma ina samun kuɗi. Ina haka samun su? Mutane na. Usuwa? 'Yan siyasa. Ka baka kuɗi? To yan sun ka baka mi haka da su? Shaye-shaye. Wa koya ma shaye-shaye? Ina ku babanmu. Babanka na shaye-shaye? Mi ya ka sha? Giya. Da mi? Da taba. Wace irin taba? Excel. Excel? Target. Excel? Target. Target. Kana makaranta? Wace makaranta haka yi? Primary. Aji nawa? Aji biyar. Kana boko? Kana islamiya? Makarantar allo? Ina kaka yi? Makarantar wa haka yi? Makarantar mallam ba. Izin ka nawa? Wace sura ka? Ina daina. Ka taɓa zuwa daji? Wa kai ka? Ni ne kai kai. Kai haɗa min gaskiya. Wani an kai na kai wara na biyu kan wara na biyu. Wani? Mashin ya ɗauke na kai na. Kai. Ko waɗi? Na zo ba. Wa kai ka? Wani bella ina zuwa kan gara na ce ma bella ce ina son ganin turji. Ya ce kai ɗan ina na ce mi ɗan isa ne. Ya ce? Ya ce min to bari zan kai kai na turji ya kai ni na turji. Daga magana ka? Ya ce bari zai kai ni na turji ya ce. Ya kai ni na turji. Da ina ka bi kayan ka kai wurin turji? Ina na tebara, na zo kamara, na zo kagara, da kagara na shiga daji. Daji an gwada min turji. To ta yaɗe haka ga daji ko hanya aka aza ka bisa gare ta? Ta yaya ni kai ga daji. Da mashin ka taya? Da mi? Da ƙaho. To da ka ta yi mi ya ce ma? Ce me Yi magana da kyau. Ce me mi na taho yi. Na ci aiki. Ya ce yaro ba ka sayan aiki. Daga bakinka? Ce me aiki na kaso. Aiki na kaso. Ka ce mai? Ya ce min ba isa yan aiki da sai na ƙara girma. Wani irin aiki? Bindiga. Wani baki wani miƙe tsaye? Bindiga za a ba. Bindiga za a baka? Ka ci gaba da aiki? Wani irin aiki na bindiga? Karate bindiga? To kai mi da ta in ka rika ta? In kashe babanmu da mamanmu. Ka kashe babanku? Da mamanmu. Da mamanku? To shi turji ya baka kuɗi? Dimona, turji ya baka kuɗi? Don Allah. Nawa baka? 1000. Saura nawa sun ka baka? 30,000. Ka ɗauko, ka dawo. Kaga mutane ɗaure can? Ina ka gane zaune shi? Bisan gindin bedi. Gindin bedi? Ana rabon tumaki. Ana rabon tumaki? A cewa ne na cewa da kai an kai. Ya ce ba da kai an kai wa? To Allah ka bari. Ba ga bindigu gare ba? Na gani. Bindigu? Hadda mai jigida. Hadda mai jigida. Hadda mai jigida? Da wace iri kuma? Da yake fita. Da wace iri? Da mai kyare. Da mai kyare? Wace iri ta an mai kyare? Bindiga nan babba. Mai kyaren mutum mai hitila. Mai hitila? Sai
sannan da mi ka gani kuma faɗa mi abubuwan da ka gani da mashuna da mi kuma da jikoki na kuɗi da jikoki na kuɗi jikuna to Allah baka ɗebo su ba a kai na lahira akwai mutane zagaye da shi da yawa gwamna kamar gwamna ko yanzu ka tashi kana iya zuwa wuri ne kana iya gane hanyoyin da ka bi da gaske to masha Allah to da ƙarshe yanzu mi a saƙonka yanzu in turje ga hoton ga mi a saƙonka gare ina gaishe shi la sa kunkuru ta kashe shi misa haka son kunkuru ta kashe shi ya dami mutanen isa shi dai ka gani wurin nan ba ga kowa babancin shi ko shi ke